yi odan dogayen riguna masu combination don na tabbata za a yi wa wasan su sosai. A'a ajiya, ki batta ta sari abin da take ganin za mu fita. Gaskiya ne, don babu wanda ake matsa ya sai abin da bai niyya ba idan trip ɗinsa ya zo. Haka ne, ya kamata dai mu dinga ba a junanmu shawarar da ya dace saboda kuɗinmu ne. Idan muka kawo abin da ya ƙare da wuri, kuɗinmu zai fito da wuri, kuma na gaba za su samu damar tafiya akan lokaci. Na gode Hajiya Abida, daɗina da ke saurin fahimta. Tabbas kuɗinmu ne, kuma dole kowace a bata dama don ta bada ta shawara. Gaskiya ne, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah, ni na san irin kayan da zan saro da kuma kalar ribar da za mu samu. Kun san akan business bana wasa, sa'annan kuma bana wasa da ni. Ni zan ba da shirin haka, don na san ba kya wasa da naira. Shi yasa duk hanyar da talaka yi ba kya raɓar shi. Ni ko ya maganan auren ki da Alhaji Buba ne, na ga mutumin nan fa da gaske yake yana so ya aure ki. Da Allah ki daina irin wannan magana. Wai me na sama ya ci ne balle ya ba na ƙasa? Mutumin da sai mun saro kaya, za mu bashi sari ya zuba a shagon shi? Kike magana yana so na da aure? Wallahi ba shi da kuɗin da zai iya rike ni. Ke bari in faɗa miki, ko tsohon mijina da ya mutu na gaji kuɗinsa nake juya su yanzu, ya dawo a matsayin talauci, tsakanina da shi gudun fanfalaki ne. Kin yi min daidai ƙawata. Duniya gidan kashe awo, idan baka da shi ka zama sorry. Shi ne dai kin santa da ɗaukan magana, ƙanana ta iya canza zance yanzu. Haka ake gaisuwa ni ba? Wai ake su kuna ki gaida mutane? Haba ki kyale ta yarinya ce mana, kuma jami'a ta yarinya ce. Tashi abu. Ya kamata fa yarinyar nan ta fitar da mijin ya ai mata aure saboda ai ragargaji naira a san cewar an tara ta. Gaskiya ne, ya kwalli ɗaya kuma yan fari, ai dole ne ranar bikinta mu tashi a yi bikin da ba a taɓa yi ba a nan garin. Gaskiya ne. Sai dai ku taya ni mata magana. Domin ni na yi magana har na gaji. Ni'ima ba ta jin magana. Irin mazan da bai kamata ta dinga tsayawa da su ba su take tsayawa. Ta gagara nemo kwakwaran namijin da zai iya rike ta ya rike ni. Gaskiya ne Hajjaji, don yanzu auren madafa ake, waye kai, me kake da shi, me ka tara, me connection ɗinka, ba ka ɗau ka ba mutumin da bai san kansa ba. To, Hajiya ka sai da akuya ya da yana ci maka danga. Tana tsaye da mai taxi kawai sai ta ce mishi marere, kin san halin mai taxi mai mata? Sai ya ce mata me kika ce? Sai ta sake marere, sai ya ce okay naira 1000. Marere? Da Allah da Annabi ya isa Jabir, kaka cika min ciki na da dariya. Babu abin da nake fata in gani a wurinki illa dariya. Duk sanda na ganki kina cikin murmushi da farin ciki sai in ji gaba ki dai duniya ta ƙara mun daɗi. Sai dai ina jin tsoron ranar da za mu rabu. Ni ba na jin haka a cikina, kullum zato nake abubuwa za su sauya na zanto taka. Ka daina sanya wa ranka damuwa. Akwai wani shiri wanda nake yi na ganin ka zamto irin wanda momi take bukata mai arziki. Ke nema! Kai, ba na hana ka zuwa gidan nan ba? Barka da fito Haji. Kada na rufe mun baki sha. Ban hana ka zuwa gidana ba? Don Allah momi ki yi haƙuri, ni fa na kira su, ni fa na ce ya zo ba. Iko da kanki kike da shi ko kuma ni nake da iko da ke? Bari na gaya maka. Ni ma ba sa'an auren talaka bane. Ba ta yi kama da matan talaka ba. Kar ka sake zuwa gidana. Ka ji ko? Kar ka sake zuwa gidana, ka kama hanya ka tafi abinka.
Haba momi dan Allah ya zaki min haka. Kai ka tsaya ne ka zuba min ido kana kallo na ba za ka tafi ba? Matsalan ku kenan ba ku mutunta na gida ba ballanta na ku mutunta na waje, za ka fita ko yaya? Haba momi dan Allah ya zaki min haka. Ba ki wuce. Momi ni fa. Ke? Sha wanda bata san ciwon kanta ba. Yanzu mutum gudun fanfalake yake tsakanin shi da talauci. Za ki wuce ko sai na sauko? Sha kawai. Dan Allah kai haƙuri. Rashin sanin wane ne kai shi yasa ta yi haka. Amma kai haƙuri da kaina yanzu zan hau saman na mata magana kaji? Kai haƙuri kaji? Babu laifi a jana gode. Nima. Kin damu ni? Na dawo. Yauwa ba a ce miki ana sallama da ke a waje ba? Haka mai gadi ya ce to ni ban san waye ba. Ha'a. Nima sai kin san waye yake sallama da ke kafin zaki fita? Sai kin san wanda yake sallama da ke kafin zaki je ki saurari wanda ya zo wajen ki? To yayi kyau. Sai ki je gashi a falo. Falo kuma bako ne fa. Bakon fa? Na ce bakon Nima. Bakon wata rana ba shi zai dawo dan gida ba? In Allah yadda shi zai dawo dan gida. Bari in yi sallah tukun. Ki yi sallan. Ki yi sallan ki je ki same shi. Ba na son irin wannan shashancin Nima. Kin fi so mu zauna da ni da ke muna jeruwa a cikin gidan nan. Kina wucewa ina wucewa ana kallon mu ko? Ba na so to. Ki yi kokari ki idar da sallan ki je ki same shi. Kuma kan na leko in ga wai kin shiga wanka sai kin yi wanka na ki same shi. Ki bar bawan Allah a ƙasa kina ji na ko? Ko yaushe na ki girma ban sani ba wallahi. Bin umarnin iyaye ne kaɗai ne ya sa na sauko wajen ka. Ganin wanda ba shi da gurbi a cikin zuciya. Gaskiya. Kafin ka ce komai, maza dubu sun riga sun faɗa. Ina mai baka shawara kar ka sake zuwa gidan nan da sunan ni ka zo nima. Sannan ina roƙonka kar ka sake ka gaya muni wannan maganar da muka tattauna da kai. Wallahi ni ne nake sallama. Kwana biyu ne abubuwa sun zama ba da na kasa ganin me yake damun ni. Shi ne nake sallama. Me ima lafiyar ta kalor. Kazuwa muka gama waya da ita da yake ka san mun gama jarrabawa mu na school. Shi yasa ba mu cika haɗuwa ba, amma Na'ima tana cikin koshin lafiya. To amma me yasa in na kira ta a waya ba ta daga? Na yi mamaki rashin ɗaga wayar Na'ima, amma na san Na'ima lafiyar ta kalau.
to da Allah ina so ki min wani taimako inda ina so ki je gidansu ki ga halin da take ciki in so sai ki sanar da ni. To insha Allah zan je duba. Amma yanzu motata ta samu matsala, zan sanya direba an jima sai ya kai ni in duba halin da take ciki na rashin daga maka waya. Amma na yi mamaki ne ima me yasa ba ta daga maka waya. Fada. Na gode. Shike. Sai ka ji waya. Na yi maka alƙawari ba zan iya yin komai ba har sai na ji muryarka. Ya haƙuri my sweetheart, na yi baƙuwa. Za mu yi waya sai an jima. Miss you. Maryam, ikon Allah, yau ke ce a gidan namu? Sannan ki da zuwa. Amma gaskiya kun bani wahala. Ya sami ki shine ba zai sanar da ni ba sai na ji sanin ina hirar soyayya. Wafa? Wanda Jabir akwai da zaki irin wannan hirar soyayya? A da kika sani yanzu. A yanzu aini babu wani zancen Jabir a cikin zuciyata. Samini shine wanda na fahimci yana so na tsakani da Allah kuma ya shirya yin aure na. Na'ima? Anya Na'iman da na sani? Anya ba soya wata Na'ima ba in ba dan ma ina ganin ki ba zan yi tunanin Na'ima ba ce. Au? Dama ana soya wani da wani zuwa wani? Naga gidan mu kika zo kuma ɗaki na. Ya zaki dinga tantamar ko ne ce? Kalaminki suna nuna min kamar ba ke bace ba. Duk da ke ta idanuwa, na san fa yadda kike ƙaunar Jabir. Dakata don Allah Maryam, ba zan iya ci gaba da nanata miki magana ɗaya ba. Na faɗa miki yanzu ni bana son Jabir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin magana ne Na'ima? Waye shi kika zama haka? Wallahi, inda ina kallon ki kina kallo na. Wallahi sai ce ba ke ba sai ba. Me yasa kika soya haka? Kika juya Jabir baya da wuri Na'ima. Kin ga halin da ya shiga kuwa a kanki? Da Allah ki bar wannan maganar. Ki bari mu yi maganar abin da ya dace yanzu. Dan ni yanzu na riga na rufe shafin Jabir gaba ɗaya a rayuwata. A gaskiya maganar na fi ƙarfin waya, shi yasa na ce ka zo. Ga baki ɗaya lamarin Na'ima ya canja min. Baki ɗaya ta ban mamaki. Me faru da ita? Sanar da ni don Allah. Ko a daren jiya sai da na aika mata da saƙonni kusan guda 20, amma ko ɗaya bata min amsa ba. A gaskiya shawarar da zan baka kawai ka rabu da Na'ima saboda yanzu ga baki ɗaya hankalinta ya koma kan Saminu. Saminu? Waye kuma Saminu? Wani ne Alhaji Saminu. Da Na'ima bata damu da shi ba amma yanzu ga baki ɗaya hankalinta ya koma kan Saminu saboda shi take so. Shawarar da zan baka ya kamata ka kau da kanka daga kan Na'ima. Karki damu, ba zan iya rabuwa da Na'ima ba, amma zan yi ƙoƙarin wurin ganin na shawo kanta. Domin ni ne zaɓanta. Zan je gida yanzu in same ta. A'a Jabir, kar kai gangancin zuwa gidansu yanzu. Ko kuma ka bani dama in shiga in kanta, domin ba zan taɓa barin ƙofar nan gidan ba idan ban ga Na'ima ba. Malam Jabir, ka yi haƙuri ka koma, doka ce Hajjiya ta sa a gidan nan ba za ka ƙara shiga ba. Kuma na sanar da kai cewa Hajjiya Na'ima ba ta gidan nan. Dama Hajiya ina son na turo magabata na ne a zo a yi magana aure.
Gaskiya Alhaji Saminu na ji daɗi. Na ji daɗi sosai. Domin ba ni da wani buri da ya rage a duniyan nan da ya wuce na ga na kawar da ni'ima daga gabana. Domin ita kaɗai na aifa. Gaskiya na ji daɗi sosai. Allah ya nuna mana. Sai dai duk lokacin da zan mata magana domin na ji bukatunta wanda za a ɗan yi mu'amalar bikin, sai dai kawai ta kalle ni, ba za ta ce ni komai. Kuma abinda nake duba da nake ta damun nata, wannan shine lokaci na farin ciki na tun da ban taɓa aure ba. Na shirya kashe kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa miliyan 100. To, Alhaji Saminu a yi haƙuri, domin wallahi ni'ima haka take. Gabaki ɗaya ta gagara wayewa inda ka san bata yi makaranta ba. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Asabe. Ya haka kuma? Ina sauran nama? Ai na gani da yake an riga an kawo waɗannan, shine na ce bari a kawo wannan kafin a ƙarasa wancan. Wane irin kafin a ƙarasa kuma Asabe, a ɗauka dai a je a haɗa, kuma ba aka ya kamata ki kawo shi ba, in kun gama sai ku rufe shi. Wannan ma cincikin kun kawo shi a buɗe bai kamata ba Asabe. To shikenan bari in koma da shi in haɗa da wannan. Wai cincikin ki ɗau naman a je a gama zuba sauran sai a rufe, sai ki taho da abin rufewa ki rufe wannan. To an gama. To dan naga ana ta sauri ne. A'a. Shine na ce. Duk da haka dai. Hello Alhaji Sadiq. Na'am, ina gajiya. Lafiya ƙalau. A'a wallahi bana hanya. Kawai dai daman na kira ne na gaya maka ba zan samu daman zuwa kasuwa ba. Kawai ka haɗa kuɗin ka saka min a banki. A'a ba dan komai ba, wallahi kaga yar waje na ne ni'ima. Yau ake gaisuwanta, to kaga bai kamata na taho na bar baki ba ko? Ya kamata na tsaya na karɓi baki. To ba sai ku zo daurin aure ba ko? Alaikum salam. Alaikum salam, wannan nayi baki. Yawwa. Da har na yi fishi wallahi. Sara na ƴan mu guda? Ai wallahi ki kiran kawai al'amarin ne dai ki haƙuri. Ai ki san babu abin da zai hana mu halartar wannan guri. Abu namu? Ai wallahi ba karin farin ciki da ji ba da na samu labarin cewa dangin gidan masu arziki da kima za ta aura. Kin san wani abu? Wannan shine zai bamu daman mu wargaje, mu haɗe, mu cashe, mu yi wasa da abu namu yar mu kwaya ɗaya da za mu ai za a ga da naira dole ne duniya ta san mun yi bikin da dole ne ai bikin da ba ta gani ba wallahi duniya sai ta kirba da mutuniya kai kin zo ne ki kuma ya tana ta wani kar kike kin san matsalar ne kin san yaran cikin garin nan ƴaƴan masu kuɗin nan shine zai aure ta in ba shiryawa kai ba sai su zo su raina ai a shirye muke da ai ba kina tashi ba haka wannan karta fa yayi sai kan wal kike ta yi
Na'ima. Wannan wayannan mutane ina suka tsaya ne har yanzu ba su karaso ba? Wallahi ni ma tun ɗazu abin da nake ta tunani kenan mu. Ha'a. Dauki wayanki ki kira shi mu ji ina suka tsaya. In ban a kashe momi ya ki tafiya. Wayar tashi ce a kashe? A kashe wayar tashi? Na shiga uku kan dai a ce fasa ai ko dai wani abu kika masa Ni'ima. Ba abin da na mai momi ni ma ban sanya haka ne ke shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada fa mutumin nan ya sake ya ce zai watsa min ƙasa a ido. Kada fa ya sa na ji kunyar kawaye na. Bari in dauki namba. Bari in dauka. Gaskiya Ni'ima yaron nan bai kyauta min ba. Bai yi min adalci ba kwata-kwata. Amsa ki ji me zai ce miki, ki sa hands free. Ganin yaron nan mutumin arziki ne, mutumin kirki ne Ni'ima. Ba a san ransa ya aikata ba. Anya Ni'ima ba mutane bane ko suke so su mun hasada a maganan auren nan naki? Hasada kuma mu? A'a. To Ni'ima ba hasada ba menene? An ga zaki auri dan gidan masu dukiya, zaki huta wani naki ya huta, ana kokarin a nakasa ni. Nakasa ake so a mun. A hana maganar auren komai ya lalace, ke baki mora ba ni ba mora ba. To wallahi tallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa, domin ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Haka tashi ki je ki kwanta abinki, ki yi baccin ki cikin daɗin rai. Ni kaɗai na ishi maganin abu. To haka kawai baka da gadon mutum amma mutum yana da gadon maganar ka? Wato gaskiya jiya na shiga cikin matsanancin ruɗan da dare. Sakamakon iyayena sun daɗe suna son su yi min aure na gida. Bayan komai ya kankama akan wannan magana, jiya mahaifina yake samuna ya ce min in zaɓi ɗaya, ko wannan aure ko kuma su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba shi kuwa. Haba. Yaushe rabon shi da ya ji an wa matashi irin ka auren dole. Ballantana kai da kasan ciwon kanka ma? Gaskiya wannan babban kuskure ne. Yanzu kai wani shawara kake ganin zaka yanke, Alhaji Saminu? A yajiya ne jiyan ma ba ta lokaci wani yanke shawara. Na'am. Hakika soyayyar Na'ima ba za ta iya fita da ta tun da cewar ba zaman wani nake ba, ina da jari na da nake kaiwa da komowa, ina importing, ina shigo da kaya daga waje, don haka akan kafata nake, ban kuma ce dole sai na faranta wani ba, balle in ce idan ban yi abu ba ni ma ba na samu ba, don haka na gama yanke ta shawara. Haka ya kamata kai, Alhaji Saminu.
domin bai kamata a ce kamar kai za a maka auren da baka so ba. Na kuma ƙudurin niyan zan taimaka maka ko ta wace fuska. Zan taimaka maka. Yanzu abin da nake so na ji shine ina ka tsaya akan maganan aurenku da Ni'ima. Wannan shi ma na riga na ka ƙarshen sa Allah ya. Akwai yayan mahaifiyata kasancewar sa babban malami ne mun fuskanci juna da shi. Abu ɗaya ne da muka yi magana da shi cewa iyayen Na'ima sun samu haɗuwa da shi sun zama su tato. A'a, in dai wannan ne ai ba matsala Alhaji Saminu. Kawai addu'ar shine Allah ya kawo shi lafiya. Yawwa, dan ni ban yadda ko da bayan raina na yi mata aure wani bayan kai ba, domin kai ne zaka inganta rayuwarta. Nagode Hajiya. Amma momi abin da muka yi Saminu kamar bai kamata ba. Kamata ya ce ya bi umarnin iyayensa amma ba umarnin ki ba. Zaki fara ko? Zaki fara irin halin naki ko? To ki rufe min baki. Kin ji ko? Kokari nake mu shawo kansa. Ba wai magana bin umarnin iyayensa ba. Ke bari in faɗa miki Ni'ima. Irin wannan familin da kike gani ba sa auren talaka. In gaya miki gaskiya. Suna nema 'ya'yansu ne auren 'ya'yan minista, 'ya'yan gwamna, 'ya'yan 'yan majalisu ba ɗan talaka ba. Kar ki yadda ki sake. Kar ki sake. Ni'ima, ki kasance mai biyayya ga umarnina. In ba haka ba raina zai ɓaci. Kuma idan raina ya ɓaci naki zai ɓaci. Abin da nake so da ki gaya wa yayan mahaifinki kin amince da soyayyen wannan bawan Allah da bakinki. Kina kallo na ne? Kin ji ko baki ji ba? Wannan dalilin ne ya sanya muka taho gidan nan, domin ku kuke da haƙƙin aurar da Ni'ima ba ni ba. Kan na zo na yi wani abu da kaina kuwa kaman ban kyautata muku ba. Ina macen wannan dalilin ne ya sa na ƙi karɓar buƙatar ki a kanta. Kada yarinya ta shiga cikin matsala. To amma yanzu tunda Allah ya sa ta yarda ta amince to a shirye muke duk mutum da zai zo ya karbi aurenta. To shikenan. Mun gode Allah ya saka da kai. Kuma jibi insha Allah suka ce za su zo. To shi ke wannan Allah ka su. Amin da nabi rahmatu. Mu za mu wuce. Hajja rufe da. Na'am. Ki saya mana ku sha ruwa. Karki damu. Wallahi mun gode sauri muke yi. Yawwa. To ku gaida gida. To gida zai ji. Ku gaida gida. Yawwa. Malam. Anya kuwa babu lauje a cikin maganin matan nan. To kuma dai menene? Ni na kalli abin da idanun basira. Sannan kuma na yi magana da ita Na'ima. Ta tabbatar mu da cewa tana son sa. Kuma ta amince za ta aure shi. To ni dama abin da nake so kenan. Kuma dama a shari'ance bazawara ita ce take kawo mijin da za ta aura. Budurwa kuma sai a nemi izininta. Kin ga mun nemi izininta ta amsa mana kamar yadda shari'a ta ce. Haka ne. Ubangiji Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a da mu. Ya ba mu ran ƙarara sun ta musallaci ko? Me ke damun ka ne Saminu? Tunda ka zo nan sai faman gyaɗa kai kake. Ka sanya ni cikin tashin hankali. Ka dore ka faɗa min abin da ke damun ka. Ko wani ne mutu ne masoyina me ke damun ka? Ka sanar da ni ko zan iya magance maka matsalar ka. Ko ni na iya.
Hajiya, to ji nake kamar da za ta yi kai da mutu. Subhanallahi. Yaya kake faɗan haka Saminu? Kar ka manta kai faɗan musulmai ne. Kuma duk wata lalura ta damuwa tana da magani in dai ba na mutuwa ba ne. A baya ina tunanin cewar tallafin da mahaifina yake cewa zai janye barazana ce ko kuma tsoratarwa ce. Sai da ya rage sati 2 ya tabbatar min da cewar ba zai min komai akan wannan magana ba. A'a, to ai wannan damuwan bai kai a ce ya tada maka hankali ba. Bai kamata a ce ya tada maka hankali ba. Ina ai karaman matsala ce. Matukar zai barka ka auri ni'ima. Ai magana ta kare. Hajiya baki fahimta ba. Kudin da suke hannuna na yi oda kaya da su wanda har yanzu kayan nan ba su zo ba. Ko 100 ba da shi ko a jikina ko a banki. Wanda duk wani dan gidanmu idan zai aure yakan ba shi naira miliyan 100 bayan mazauni. Amma ni yanzu ya ce min ko naira ba zai bani ba. Dan ban janye wannan auren na dau abin da yake so ne ba. Hajiya kin ga bikin nan sawo kai yake kare. Ina ganin cewar haƙuri za a daga bikin nan ko da sati 3 ne kafin kayana su karasu. Aha Saminu, duk da haka wannan matsalan bai kai a ce ya tada maka hankali ba. Nawa kake bukata? Ka faɗa min me kake so wanda zai ishe ka kai hidimar bikin da shi. Hajiya, ba za a yi haka ba. Haƙurin da ya za a yi nan da sati 3 wata kayana sun iso ko kuma shi ya samu hucewar zuciya ko wani daga cikin 'yan uwana watakila ya tausaya min ya wani abu. Kai Saminu, ba fa wannan zancen wannan magana na ƙara bikin nan ka bar shi. Ka bar shi. Ni ina maka magana ne a matsayina na mahaifiyarka. Ko me kake so ko nawa kake so ka faɗa min me zai ishe ka wanda zai kai da ka siya lefe kai hidiman biki ba tare da ka samu matsala ba in ya so daga baya ka mai damun shi. Na gode Hajiya. Allah ya saka da alheri. Ina ganin miliyan 5 za ta ishe ni. In gama komai na aure wanda har gidan da zan zauna zan samu gyara a cikin wannan miliyan 5. Yawwa Saminu, zauna ki. Haba Saminu, to zan ranta maka naira miliyan 7. Na san cewa zai ishe ka kai komai a wadace na bikin nan ba tare da ranka ya ɓaci ko ka nema aro a wani waje ba. Yayi? Alhamdulillah. To shikenan, ga ni'ima nan. Ke ni'ima zai baki account details in shiga baki daya sai ki bani gobe insha Allah in gari ya waye zan je bankin da kaina zan sa maka kudin kaji. Yawwa da Allah ba na son magana tashin hankali ko kadan. Sanaja. Kike ran hajiya ne. Auto. Ka dauka ta kin san da yau aikin samu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina ke ta a gidan namu? To ya na iya. Ai shakka haduwa nake da ke saboda duk sanda muka haɗu da ke sai kin faɗa min magana mai zafi har yanzu kin kasa fahimta ta. Kin ga mu bar magana nan Na'ima saboda ba zan taɓa fahimce ki yadda ba zan taɓa miki uzuri ba. To ai shi kenan, ni kin gani ga abin da ya kawo ni. Da ya kawo ni. Karbi. Me wannan kuma? Ki amsa ki karanta mana kuma me ai zaki gani a ciki. Na'ima abin ya kai ga aure? To ya za a yi da al'amarin Allah kin san duk abin da Allah ya kaddara babu makawa sai ya faru. Ina fata dai zaki zo bikin nan ana saura kwana 3 domin kin san ke ce babbar ƙawata a duniya. Allah ya kai mu. Amma kina ga kin yi wa Jabir adalci ko? Dakata dan Allah Maryam. Mu bar wannan maganar kin gani yanzu wucewa zan idan kuma zaki raka ni rabon aibin ne ki tashi miji. Ai ba da ni kika fara kuma ba da ni zaki so karasa. Dama zole ki nake tare da angona nake yana cikin mota yana jira na kin ga tafiya ta sai an jira.
Musa. Ya ka ji abincin nan? Abincin ya bi za ta ce guda ba? Ya yi maka daɗi. Ai, tsarin ki zan ji. Ba ko ina na je nake cin abinci nake noma haka ba. Kamar ka. Musa. Dama bikin gidan Hajiya Zubaida ne ya taso. Yin sura sati ɗaya. Ka ga kyallon akwallon. Ana shida. Shida. To menene Musa a ciki? Bikin ɗaya gidan Hajiya Zubaida Kano to Dubai. Mutanen da suke da kuɗi kamar zai kashe su. Don ba su ɗauko an kwalla shi ba, su yara su ɗauko an kwalla shi. Haka ne. Amma fa kin san ke ba ki a cikin wannan bidiyar. Kamar ya? Ban gane me kake nufi ba. Ai kin san ban da ƙarfin da zan miki anko ko ƙwaya ɗaya, barantana anko har ƙwaya shida. Gaskiya Musa, ina so faɗa maka kan mu suma haka da kai. Kan mu fara haka da kai Musa, ya zama dole ne kamar ankon nan. Saboda kowa so yake fitar na bajintarsa ranar bikin gidan Hajiya Zubaida. Wai ki hada cin layin ki ma? Ƙwarai kuwa. Kin fa sanni fa, in raina ya ɓata ba kyau na gaya miki. A'a Musa, ka da ka sanar magana da kai. Don wallahi in ba a ma ankon ba sun yi bala'i da kai a cikin gidan nan. Bala'i fa kika ce Marka? To ni ba na fatan bala'i. Kuma Hajiya Zubaida da kike magana ai ba kanwa mahaifiyarki bace. Barantana ki ce in baki mata anko ba shikenan kun yanka dangantaka. Ai ko ba kanwan ya ta fata bace amma ka san cewa akwai zumunci mai karfi tsakanin ita. Dan haka ya zama dole kamar wannan anko in ba kuma shi wallahi zaman lafiya ya kare a cikin gidan nan. To gode ni na gaya miki ba zan yi ba sai ki je ki ta yi. Marka. Musa. Marka. Na'am Musa ina jinka. Idan baka ma ankon nan ba, babu inda za ka san garci. Ko? To me jiya tibil suna yau? Ai na faɗa maka idan baka ma wannan ankon ba, zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙare maka a cikin gidan nan. Yuni da kai allo tsiya allo danja. Wato abin har ya kai ga haka kenan ko Marka? Ba na wuri wuce. Da ba inda zaka je, da haka ba ni kudin anko kafin ka fita. Marka ba ni wuri nace miki. Ba zan bayar ba. Nace ba ni wuri Marka. Ba zan bayar ba sai ka bani kudin. Marka ba ki ji ko nace ba ni wuri ko ba ki ji. Ba zan bayar ba. Ba ni wuri na ga miki. Ba zan bayar ba. Mara mutunci kawai. Assalamu alaikum. Sanda zuwa. Malka? Salamu. Yau ke ce a gidan namu? Malka? Bari an kawo miki abin zama. Na gama aurensa billahi lazi dan kai na mashi magana bikin a gidan Hajiya Zubaida ya kama duka na kamar zai kashe ni wallahi na gaji. Malka kenan wallahi ba kya cin riba zaman duniya Malka. Na sha faɗa miki duk ba a masa dole. Kissa zaki domin ki karɓi kuɗi a hannun namiji idan kuma har kika kasa haka kika ga kin yi ya kasa sai ki biyo mai ta bayan gida haka ake yi sai ka ce ba mace ba. Salama kenan. Baki san halin Musa ba. Ai idan ƙaurancin shi ya tashi
wato ba ta bayan gida ba ko ta tsakar gida ki duro mishi sai ya gurza miki rashin mutunci. So ba za ki ji abin da baki sani ba. Yanzu haka na sai kaya kala 3 na ko ba ta da gida ya sani. Bari ma ki ga miki. Ka ji inda haƙi harkar arziki. Kala 3? Kala 3 kika ce Salame. Ni ko kala 1 ban yi ba? Ai wallahi da sake. Wallahi ku su ne kawata. Ke wannan ankon kala 3. Ko sai in tambaye ki. Waki irin ɗan kistan nan ta ɗan rage kuɗin ce fa ne duk ki iya ba? Da irin ɗan ɗora ɗan nauyi akai-akai? Da irin ɗan ƙaryace-ƙaryace na namu na mata duk ba wanda kika iya kai ki nemi wuri wadda ki kai? Ne ba don Allah sani a hanya. Ai bari ki ji in gaya miki. Ai tunda aka ce an sanya ranar bikin nan. Na dinga wawar kuɗin cefane ina ajiyewa. Yanzu bari ki ji in gaya miki gidan nan ma gara gora ake ci. Idan na ga malam zai gane 50 nake bada aje a siyo tsire. Nama balangu. In watsa masa amiya na kashe bakin zancen. Yanzu kina nufin kuɗin cefane ne suka miki wannan ankon kala 3? Ƙwarai kuwa. 3 ma suna gurin mai ɗinki. Kin ji inda ake. Sauran kuma bayanin zo ki ji. Abin da ya kamata ki ji. Salama kenan manyan duniya. Ina da wannan dabarar taki. Yau din nan ba gobe zan gabatar da ita. Dole ne mu je gidan biki mara kashi. Kar ayi baki. To ki shigo ki ci abinci. A'a Salame bari in tafi gida. Kin san Hausa sun ce da zafi ake dokan karfi. Sai kin ji karin bayani ko kuma hada wajen Alhassan Tela. To shi kenan. Allah ya bada sa'a. Sai an jima. Ikon Allah. Sai an jima. Kin ga mace kamar mace kamar za ta iya wani abu. Amma to. Assalamu alaikum. Amma kina ji ina ta sallama ko ba za ki an samu ba?
Ya kuka ga wannan? Yawwa masha Allah. Hajiya kin ga wannan kayan? Ya fi miki kyau fiye da kowane kaya da yake cikin wannan butik din. Tabbas haka ne. Wannan shi ya dace da ki Hajiya domin zai amshi jikinki sosai kuwa. Na zaɓi wannan. To Hajiya. Alhaji Mansur. Hajiya. Abin da isa kaga nake ƙoƙarin in nemi leshin da ifi kowanne tsada a cikin kantin nan. Dalilin shine ina so in yi shiga ta kecere ni. Tabbas. Ta fito na fito da duk wacce wadda ta halarci wannan bikin. Ina son in nuna wa matan da za su je wannan bikin cewa ruwa fa ba su amfani da ne. Baya ga haka ni Hajiya Lantana. Ina son sai na nuna wa duk wata mace mai ji da kanta a garin nan, wata mai ji da kuɗi cewar na fita. Wannan haka yake Hajiya. Ai ko baki faɗa ba wannan a zaune take Hajiya. Tabbas ni ma shi yasa jiya na kece na ɗebo miki kalolin da suka fi kowace kala tsada. Kalar da babu wata mace a garin nan da ta ɗaura su. Dan na tabbatar miki da cewar jiyan nan odar wannan lisa sukan ta zo. Saboda haka ina tabbatar miki da Hajiya babu wata mace da ta taɓa saka wannan. Sabo odan jiyan nan aka kawo shi. To, na ji maganarka Alhaji Mansur. Kamar kudin leshin nawa ne? To, Hajiya kowane yadi 5 zan ba muku shi 250. Haba Alhaji Mansur. Hajiya ce fa. Kuma hannu ya san na gida. Haba Alhaji Mansur ka duba ka ga. Duk kwastomomin ka fa babu sama da Hajiya. Abinda nake gaya miki. Wannan leshin sabon yayi mai kyau ne jiya odar sa ta zo. Duk da haka ne ka dan yi rage. To, shikenan zan cire muku 50 sai ku bada 200. Yayi ko? Yayi. Mero? Da Hajiya. A dauki ATM card dina a jaka. To, a je a cire musu kudin su ta POS. Wato ko duniyan nan idan baka da shi kenan ka shiga uku Lubabatu. Kana ji kana gani ba za a yi da kai ba. Wannan haka yake. Shi yasa kika ga ina nema ruwa a jallo. Duk inda naira take sai na nemo ta. Ba ni Abuja, ba ni Lagos. Duk wata connection inda take sai na je a can nake nema, kin ji ko? Wallahi ki dage. Gaskiya ne, masu iya magana sun ce yaro nemi kuɗi tun kafin abin su ya iso. Ashe kin gane. Ni kuwa kin san da bikin gidan Hajiya Zubai da Kano to Dubai kuwa? Tabbi. Ai ko ni ko na san da bikin gidan Hajiya. Kin ga wannan kitson da na zo ki mun na tafiya wurin ne don mu a can za mu je mu nemo connection. Don na san ranar za a ga manyan mata har ma da matan shugaban ƙasa za mu iya cin karo da ita. Wannan haka yake. Ni kuwa kayan da zan saka nema ba ni da shi. Shi yasa kika ga duk jikina yayi sanyi. A'a, dakata ƙawata. Haba ƙawata, sai ka ce ba irin mu a gari? Gaya min kalan kayan da kike so tun daga leshi, shadda, material, ke hadda sufa, duk wanda kike so sai in kawo miki so har kala 100 nan wurin. Da gaske kike ƙawata? Da gaske? Ai shine connection din. To ni kyan ga kala 3 masu ishe. To gama min kitso na. Ki kwance kan nan ki gama min kitso mu tafi gidan matar sanata. Kan zama kuwa. A'a.
Alhaji me haka zaki dinga kwala min kira kamar wanda ta ci miki bata biya ba. Allah ya baki hakuri. Labari na zo miki da shi mai daɗi. Na je gidanku aka kin mun yanzu nan kika kinga. A shirin ki gani. Kina nufin gidan Hajiya Zubai da Kanoti Dubai za a yi wannan biki? Ƙware kuwa, yadda take ji da ita, ɗaya kamar rai. An shirya mu bikin, gagarumin biki za a ragaje a gwangwaci. So, ai wannan bikin ko dole mu je. Duk wadda ta yi wasa rere da kayanta, mu wanka. Kin ganin nan dama yanzu kantin kwari zan je. In wanko abin da Allah ya bani, amma tunda abin ya zama haka, bari in koma gida, in shiga neman kayan da zan yi fitan bikin nan da shi ko? Kinga, ni ma gun tela za ni yanzu amsan kayan anko na. Au, kina nufin har da anko? Ke da kika sani? Ankuna ma ba anko ba. Ai mu je in bi ki gurin telan nan nima in ga irin ankon, don dole nima in sa kayan bikin nan in yi shiga irin na yan biki. Au, ke ce dama kanwar dubarudu? Ina ne? Ba ku ci gaba. Zo ki duba ki ga girkin da zamu ci yau. To da wani idan zan gani? Ga yaran nan dubarudu azalimi ne. Ranka ne barka da huta. Ungwata ka. Karbi? Karbi. Na kara maka. Karbi mana. Na karba ranka ne. Ba za ka yi godiya bane? Na yi godiya. Kanwar dubarudu. Hanzarta dubarudu. Ban kasa da sauri da Allah. Yafa. Tani ce take waya. Tani. Hakan yin tsani fa. Haka dubarudu. Inna lillahi wa inna ya ka shigo nan gida dubarudu. La hadin da lawa Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai. Ana ya haka. Yanzu saboda Allah saboda Adam haka ka za mu zuba ido mu kyale wani dan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan. Saboda kaunar da nake miki na yarda in mutu kirayu. Tallahi shi yanzu da bada muke cewa gida ne. The Giant House of Entertainment, Maishada Investments Nigerian Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer featuring the Kannywood giant king as Dubarudu in Kanwar Dubarudu. Me aka yi miki? Wa ta ba minki? Wai Dubani ta dafa. Na ce mata ba na ci wata dafa din ta dafa din. Gaskiya ni ba zan iya zama da wacce za ta riga kuntata wa kanwata ba. Ina guri ba zan kara. Kana ya bilin baki. Ki hada kayan ki ba gidan nan. Kuma kara mata da duka ne. Can ba galashi. Kanwar Dubarudu. Kano ta da batun dingiwa dole ne a faɗi. Gano magarin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'ana sarkin mu akwai nera akwai taɗi. Na ce a gai da naɗi. Shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi. Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa a ƙasa. Gwal ne a ciki. Ha? A cikin wannan rijiyar? Kanwar Dubarudu. A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! Kanwar Dubarudu. Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai danyen ruwa. Za mu yi aikin gayya. Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa saboda ya taimake ni da shi da zama a gari na samu zobe kuma mun samu. Kanwar Dubarudu.
Watch the versatility of the king in an impossible, undefined character. Na ɗaya akuya ce ga ta. Na biyu zakara ne. Na uku ga zakara. Kwai kenan. Kwai ne. To muna roƙon Allah ya ba mai rubuta. Catch the flexibility of the sizzling siren doing the unbelievable. Get on the board as dozens of Kannywood talented comedians are on their mark, taking you to the climax of excitement. Ba zai auri wannan abin ba. Anwar Tubarudu, Sani Haruna Arrahus movie. Idan kika mutu ina zan sa kaina. Story Abubakar Bashir Mashadda, Anwar Tubarudu. Screenplay Fauziya D. Suleiman, Anwar Tubarudu. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant directors Aminu S. Bono and Ibrahim Bala. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer Abubakar Bashir Mashadda. Karya ka zan wallahi. Harka ranka dade. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anwar Tubarudu. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Anwar Tubarudu.